gane ba magana ba komai. Gaskiya abun nan akwai daɗi. Ah, haka gwaibar birni kake? No. Ba gane ba. Ba mu canji. Ban gane canji ba. A to no ne wannan Yana 1000 kuka ci fa. To ɗata ma da aka san ta tafi wannan farin jini ko kuma yalo ma in ka bada naira 50 sai a baka 7 ko 5. Kuma mun da ta sashi anan kudi na zaka ban guda. Kudi na No. Ya ce nan ya zami. Kuma kai na sani da kudi kai ka bashi. Karshe ne. Baba abuwa da Allah. Ka zo ka taimaka mun mana. Wallahi ban ni da kudi ba za ka karbin nan ba. Cire takalmin naka. Cire takalmin naka. Wallahi ai ba abun da ya dame. Dan Allah ka ba wallahi sallahi yanzu a jiki na ba abun kudi in ba takalmin nan ba. Kuma na wani abokina ne Haruna Gulo na ce ba ni zan yi wankan sallah. Wallahi yanzu kana kwaci takalmin nan na koma kauye sai an sai da akuya ta kama abun da ya ja wanda wannan kawai da ka gani abun a gefen titi an sai ma gwaiba ce dan Allah ka cire cire takalmin nan to yanzu nan kira ma yan sanda me ka zo can hukuma a ciki dan Allah ba gonda aje gun mai anguwa ba to cire takalmin ka zan cire ma yan sandan sai a malam No. cire ma takalmin malam